Kurciya baiwa Allah, yau dai na zo ki bani labari. Kin san dai kullum ni ina tuna muku da jin tsoron Allah da riƙo da gaskiya. Idan kin shirya ga labarin wani yaro bawan Allah. Ina sauraron ki, kurciya baiwa Allah. A garin Hotoro da ke birnin Kano, an yi wani yaro mai suna Abdallah. Yaro ne mai nutsuwa, hankali da kuma tausayi. Abdallah ɗalibi ne a makarantar Malam Aminu. Shi ne limamin masallacin unguwarsu. A koda yaushe Abdallah yakan zauna ya saurari karatun Malam Aminu, wanda suke ƙara masa hikima da basira. Wata rana Malam Aminu ya tara ɗalibansa ya ce, "Yau da daddare zan ba ku wata babbar jarabawa. Kowanne ɗayanku zan ba shi fitila. Abin da nake so gare ku shine kowa ya kunna fitilarsa ya kuma tabbatar tana ci har zuwa asuba. Amma ku tuna, ni zan tafi gida in kwanta. Don haka Allah kaɗai ne yake tare da ku, kuma shi ne mai ganin abin da ake aikatawa a cikin duhu." Abdallah ya karɓi fitilarsa cikin farin ciki, sauran yaran ma duk suka karɓi tasu fitilun. Yayin da rana ta faɗi a Hotoro, Abdallah ya kunna fitilarsa ya koma gefe ya zauna, ya riƙa kallon wutar tana ci, sai ya yi mata kariya daga iska don kar ta mutu. Kada sadaukarwa da ƙoƙarin cika wannan jarabawa, ya zauna cikin nutsuwa. Da dare ya tsananta, titunan Hotoro suka yi shiru, gari ya yi tsit, idanun Abdallah suka fara yin nauyi. Amma ya ƙi barci, burinsa ya tabbatar da fitilarsa tana ci har zuwa safiya. Ba zato ba tsammani, ya ji muryoyin abokansa suna ta magana a wajen masallaci. Abdallah ya ƙarasa jikin taga a hankali, yana riƙe da fitilarsa, ya kasa kunne. Sai ya ji wani yaro yana cewa, "Ni zan kashe fitilata in ɗan kwanta in huta. Ba wanda zai sani, dare ya yi sosai, kun ga kafin alfijir sai in kunna." Daga nan sauran yaran suka yi dariya suka amince da shawarar. Su ma suka kashe fitilunsu don su yi bacci. Sun yarda cewa Malam Aminu bai zai iya ganewa ba. Kawai da suka tabbatar da za su kunna fitilun kafin alfijir. Abdallah ya yi shiru yana tunani, shin shi ma zai kashe fitilarsa ya kunna lokacin alfijir? Wata zuciyar ta ce masa, "Ai ba wanda zai ganka." Sai wata zuciyar ta ce, "Amma Allah yana ganin ka." Yayin da shakku ya fara shigarsa, sai Abdallah ya tuna da kalaman Malam Aminu. Allah kaɗai ne zai ga abin da ake yi cikin duhu. Da wannan tunani, ya yi ajiyar zuciya, ya koma wurin zamansa, ya ci gaba da kallon fitilarsa tana ci a hankali. Wutar fitilarsa ta riƙa ƙanƙancewa, amma bata mutu ba, tana ci. Ya zauna kusa da ita, yana kallonta har alfijir ya keto. Da safe, bayan an yi sallar asuba, Malam Aminu ya kira sauran yaran a wajen masallaci. Ya tsaya ya yi shiru yana nazari, yayin da kowane yaro ya gabatar da fitilarsa. Fitilun sauran yaran sai ci suke da ƙarfi, da alama an sake kunna su kafin alfijir. Da Abdallah ya matso gaba, fitilarsa har yanzu tana ci da wutar da ya kunna ta tun dare. Malam Aminu ya yi murmushi ya ce, "Abdallah, ka ci jarabawar." Abdallah ya yi mamaki ya tambaya, "Amma Malam, yaya ka gane?" Malam Aminu ya ɗora hannunsa a kafaɗar Abdallah ya ce, "Wannan jarabawar ba ta fitilu ba ce ba. Jarabawar zuciya ce. Kowa zai iya kiyaye fitilar nan yayin da tana ci, muddin mutane za su gani. Amma imani na gaskiya shine yin abin da ya dace ko da babu wanda ke kallon ka sai Allah." Sauran yaran suka sunkuyar da kai, sun gane kuskurensu. Malam Aminu ya ci gaba da cewa, "A rayuwa, sau da yawa mukan tsinci kanmu a cikin yanke shawara mu kaɗai, musamman lokutan da muke tunani babu wanda ke kallon mu. Amma ku tuna, Allah yana ganin komai, kuma jarabawa ta gaskiya tana cikin wancan lokutan da ba wanda ke ganin mu." Tun daga wannan rana, Abdallah ya riƙe wannan darasi. Imaninsa bai kasance abin da mutane suke gani ba, amma sai don gaskiyarsa
a lokacin da ya tabbatar da Allah ne kaɗai yake ganinsa. An san Abdallah a Hotoro a matsayin mutum mai gaske wanda ayyukansa ba su dogara don ganin idan mutane ba, amma ga bisa zurfin imaninsa ga Allah wanda yake ganin komai. To Rabi'a, ki zama mai gaskiya da jin tsoron Allah a duk inda kika tsinci kanki. Insha Allahu ni ma sai an mun da gaskiya da jin tsoron Allah daga nan duniyar har lahira. Na gode sosai 'yar kurciya.